ka san ba wawa irin dan luwaɗi, shi duk wanda ya gani so yake luwaɗa da shi. Dan luwaɗi shi wawa ne. Allah kare mu. Kar ku jira ce da kai dan luwaɗi abin yayi nisa fa. Shi sa maganar da muke faɗa shine bayani da illa ta luwaɗi abin ya wuce tunaninka. Kan nan bayani na ana yawan luwaɗi abin yayi nisa. Mutanen da baka tunanin suna luwaɗi sai ka waye gari su suke yi, wanda hankalinka ba zai taɓa baka cewa yana luwaɗi wala sai ka samu yana yi. Wani jahili ne yana luwaɗi, wani mai ilimi ne na boko yana luwaɗi, wani mai ilimi ne malami ne na addini ka tare yana luwaɗi, wani dattijo ne ka ga yana luwaɗi, wani yaro ne karami yana luwaɗi. Idan ka tambaye shi to me ake ji a luwaɗin, hankali ma sai ya kasa baka ma me ake ji. Idan ba batan hankali ba tsakani da Allah, wai mutum ya waye gari wai namiji yake so dan uwansa, namiji kato. Haba malamai, shi yasa ma to shedan ba a taba dan iska irin shedan wallahi. Domin duk wannan bala'i ne na shedan da kuma tashin hankalin da yake jefa dan adam a ciki, wai shedan ya kawata ma namiji dan uwanka. Shi ba wani abu a jiki ne da yake sau babu komai, dan iska wanda ɗabi'a ta namiji da namiji in sun haɗu bugawa ake. Na faɗa muku a satin da ya wuce, wala in aka ma dundu in ka juya ka ga namiji ne, kai shafa ma namiji baya yi sai ka tika da ƙasa, ka ɗaga shi ka buga shi da ƙasa, ka tattaka shi, sauran kuma a ƙare a police station. Amma in aka ma dundu in ka juya ka ga mace ce sai ka yi murmushi. Dundu saboda abin da Allah ya hada. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Daga Allah ne abin ai. Wannan halitta ce ta Allah. Wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Ita mace nutsuwa take yi da namiji kuma nutsuwa yake da mace. Idan suka haɗu sai kaga an samar da wani abu mai zaƙi na rayuwa. Saboda amfanin haɗuwar sai kaga haɗa ake samu. Mace sosai ta ma dundu, ka leƙa sai ga mace ta ma dundu sai ka ɗan yi dariya da murmushi saboda mace ce. Amma wai shedan duk ya tsallake wannan sai ya nuna maka da miji dan uwanka ƙato, ya ce kaga wannan yanzu shi za ka sha'awarsa. Shi ma da yake ya rasa abin da zai yi yanzu, ya rasa yadda za a yi, sai ya ce shi ma bari ya rinka kwaikwayon mace ko ka yi sha'awarsa. Allah ya sauke.